samare ku rausaya, 'yan mata kuma ku girgiza, lallai soyayyar zamani. Umar P-Square ya zo da tambarin kauna. Ya Husnat sarauniya, soyayyar taki tana cike rai, kin zaman togar kuwa a ruhi na ke ce tubalin kauna. Zo ki amsa yar uwa, ke ce mai share min hawaye na. Yar mutanen Saudiya, kunya da karamci kuna yi dacewa. Soyayyar ta kiki bani yar baiwa, yar mutan Saudiya, kunya da karamci kuna yi dacewa. Ni da ke zanyi fariya domin kyawun ki ya ratsa kalbina. Ga Husainatu Gimbiya, sarauniya kike a fage na soyayya. So zan shige jani mai so na mai talobaiya. Ni Umar El Faruk, tambari na shine in yi soyayya. Na yi dacen Gimbiya a sansani ni soyayya da yar baiwa. Zo ki jani sarauniya, ya Husainatu baby sannu yar baiwa. Taka rawar gani ya Husainatu Gimbiya ta gina raina. Karkice mini kin gaji, hakan shi zai canza min tunanina. Jinjina zan yo miki, kin bani kulawa sannu yar baiwa. Samari ku zo mi yo rawa mi joye dan birge mai sona, mai sona, mai sona. Samari ku rausaya, 'yan
samari ku rausaya, 'yan mata kuma ku girgiza, lallai soyayyar zamani Umar P-Square ya zo da tambarin kauna.